Najeriya ga da kake jin suna musu cikin Borno akwai kudin da sun kace za su ba Tinubu a ba su wuri Borno mun tura mutane sun je ba Najeriya suna da iko ba su tura iko a je a yi bincike dajin baga wannan iyaka wannan waje wata 4 na yi babu inda ban sani ba mutane sun yi bincike sun tabbatar da Faransa suna cikin wani wuri da wani tsibiri da aka ce ma kurna yan Niger akwai waɗanda sun kai 2008 mun yi zama tare can wurin sun sani akwai wani da aka ce ma kurna akwai wani wuri da aka ce ma kangarwa akwai wani wuri da aka ce ma dogon cuku akwai wata tsibiri da su turawan da sun ka bata suna Canada sun ka ce mata sun ka yi ɗokakken jihohi wannan na kewaye da baga kasan mungunu in ka tashi da mungunu daga maiduguri hanya ce zuwa ka je mungunu daga mungunu sai ka je har can baga wannan to bagan nan duk kewaye in ka wuce sai ka je iyaka Chad duk wajen nan sun ɗoki 'yan ƙasa su 'yan Faransa kuma sane da shugabannin Najeriya sun sa su cikin wannan hali babban kamfani sun kai wannan wuri sai sun ka bashi suna Canada suna nan ciki don ku duk sun sani babu wanda bai sani Ghana ban sani ba amma tabbata bisa kai ga tsarin da sun kai daga tsibirin mission de défense za a kai shi détachement de liaison inter-armée kuma waɗancan ƙasashen duk da na gaya ma tabbata ne amma ban cewa bandan Najeriya da Benin sarwa ƙasashe sun sani ba su sani Allahumma alam amma shi dai Allah ba a zalumin sarki ba ne Najeriya da Benin sun sani waɗancan sun sani ba su sani Allahumma alam amma kaji bayanin da zan iya bada bisa kai ga wannan sabon tsarin da sun ka hito da shi wanda shi Macron ya ba Jean-Marie Bockel shi ma Jean-Marie Bockel ya ba David Pawlowski da Paul Menon Berthe su ma na san sun ɗauki shawara generori da manya-manyan soja duk wanda ke iya ba su abin ga shawara tunda kun ga ai general inda ya hito ya ce nan da shekara 10 ya kamata su ƙetaro teku su zo su yi muna milkin mallaka to insha Allah tekun nan sai sun noke ciki insha Allah